ya tara mutane, ya yi shiga sosai, ya shiga annabi, ya ta sama Allah. Domin haka ne, ga irin shigarsa, saura kana ce Allah ne. Idan kowa ya haka fa, inda fa za ta kai kenan, in kowa ya haka, wanda suke kallon bidiyo in sun ga shigarsa, wannan hanya aka kama. Yana gwamna baya iya wannan shigar, wani yana shiga, ya zo yana cewa ya yi shiga ya wuce annabi. Kaji, kai kanka kana bukatar a kama ka a maka bulala da kace ya wuce annabi. Da shiga ne ake kamo annabi Ganduje? Wai ya wuce annabi sai dai Allah. Ka ji wani irin jahilci a gun Ganduje. Jahilci mai kauri. Wai ya wuce annabi. Da kaya ake wuce annabi Ganduje? Kai yanzu har kana ma da tunani ma da zaka je ka ce wai zaka yanke ma wani hukunci? To ya yanke. Me na cewa wai sai sakarda ta zo gabansa. Ya matsa dole yau a kawo ya yanke in ya isa zai iya. Na rantse da Allah ba zai iya ba. Ka ji wannan maganar sarki zaki. Ba na zo ne yau in yi wasa ba, na zo ne in gaya ma hakikanin gaskiya, kuma wallahi dole mu gaya ma Ganduje, wallahi tallahi ya ji tsoron Allah. Wallahi annabi mu ba abun wasa bane da zaka ce wai yayi shiga tsaf, yayi karfi, yayi shiga tsaf, ya wuce annabi. Har kana da baki da zaka ce wani ya wuce annabi saboda yayi shiga? Sai dai Allah. Kuma ana jinka, su wayannan malaman suna jinka saboda suna tsoron ka. Sake maimaitawa ka sake jin wannan saban da yayin. Mai wannan sabon shine wai zai yanke wai zai yanke hukunci wai akan addinin musulunci saboda ya dauka musu. Amma kawai abin mutum ya bunƙasa, ya tara mutane, ya yi shiga sosai, ya shiga annabi, ya ta sama Allah. Domin haka ne, ga irin shigarsa, saura kana ce Allah ne. Idan kowa ya haka fa, inda fa za ta kai kenan, in kowa ya haka, wanda suke kallon bidiyo in sun ga shigarsa, wannan hanya aka kama. To,
kaga ya shige manzo ya doshi Allah haka yace. Malam Abdul Jabbar shi yace ma haka. Ashe tunda Malam Abdul Jabbar mu dauko abin da suka faɗa sarki zaki. Tunda ba Malam Abdul Jabbar ne yace maka na shige manzo yanzu na doshi Allah ba. Sai ka faɗa haka ashe ka zagi manzo kai ma. Tunda ka ce Malam Abdul Jabbar ya shige shi. Wai ina gaya ma ne a mizanin su da suke auna abubuwa sarki zaki. Yanzu dai gashi ka ji abin da ya faɗa duniya ta ji. Ya shige annabi kuma sai dai Allah. Shi Malam Abdul Jabbar din ya gaya ma? To tunda bai gaya ma ba kai ka faɗa a kansa. Sai aka je aka ga bai ce haka ba. Yanzu shi Gandujan ya zagi annabi? Sai a yanke masa hukuncin mai shi. In da gaske ba siyasa ba ce son annabi ne, mu ga gobe ya kai kansa wurin sarki yola ya yanke masa hukuncin rataya. Sai mu ce kai Ganduje khadimul Islam ne. Amma in ba haka ba damalmalawa kai musuluncin. Sarki zaki. Wato ta kai ga rai ba a bakin komi yake ba. Akan siyasar ka. Kan siyasa. Akan annabi ba. Sarki zaki a buɗe abin nan. Ko kuma sun kare abin nan din? Za mu ci gaba wani sati sarki zaki. Akan wannan? Wannan Ganduje shi muka sa na ƙarshe.